saboda harkar gayin nan, harkar packaging ne ana yi. Na ɗaya an shifi wata zuba ruwan gora ɗin nan. Allah ya sa dai ba wani ya gami lantana a renon wayo. Ayi haka ina tafi na ɗanyin sofin. Yan kai magariba da shi haka. Ina lasa ina bari. Kana da POS ne to? Ai ina Allah ban mu aiki da shi gaskiya. Ba za ka yi girman ko gode girman ka a cikin gida za a yi ne gida ku ne manya. Ai gashi ne manya. Gashi banda ka shiga kuma dadi muke ji. Gaskiya ni kuma gashi ba ka shiga gida. Ka bar shi kawai na ba shi. Ai haka baby. Ha ku ba ku ne. Normal gode yare ko da annaji zan kira ki sai ki tura account number ki. Bye. Okay bye bye. Ina gode. Daman nan ne gidan naku ne? Nan ne gidan mu. Ai gidan Najeriya ne, ya kamata a sayi an sake gidan. Tunda ina da kaya sai ka sake. A wannan kai gidan mu, kuma na ga ma a karfi ka zo, baki da mota ne? Dole ma sai na mai da ke ke wa, yake nan ba yarinya. Ai mota ma yana sha miki mota kada mai. A ce ki kuma kina yau da ai kai na yabin a zage. Ai ya kamata a ce kin fita daga cikin ƴan mata na garin nan kin fita daban a ciki. Ai fa nan kin ja ne.
Oh, I found the animal. Ah, now how for you? Share this one for now. Dan sai mu yi ta kamar 200 amma ki gode idan na je Dubai idan zan dawo sai in to mu gida ai sai fakin zama babbar ina irin adan da Indian na suke sama hannun su kafa duk karki da mu ai zake kin zama babbar yarinya ma hannu kasa waye wuya duk irin su zaki ai kin zama balarabiya sa Allah karki da mu ai ai tunda kina da ni no mai na kusan tafiya nan da wani magan yi sai ai to ai yanzu kin gane saboda so nake idan na gama shiryawa bikin mu ma idan muka tashi muka je Dubai din muka dan huta muka ci amarti sai mu wuce India daga India mu wuce har California sai mun je kin taba zuwa ni je har Algeria to za mu je I'm going to go to the house.